أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى بالله وليا ونصيرا، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وكفى به نبيا ورسولا، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أقتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai da ya sare haduwanmu a yau. Ramadan yana da kwana na 13 kenan, watan April yana da kwana 16, miladiya yana da kwana 2022, muna cikin 2020, 14th April. Halwa yau muna cikin ta'alilin wa'annan ayoyi na suratu Ali Imran. Kamin so mu karatu, akwai wani rashi da muka yi mai girma kwarai daga cikin malaman da suka karantar da mu Al-Qur'ani. Allah ya magudara su a yau, wanda muka sani da Malam Ibrahim Jo. Allah ya jikan shi, Allah sa ya huta, Allah ya rahamshe shi. Ubangijin Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare shi. Allah ya sa wannan shi ne ƙarshen wahalar shi kenan. Kamin shi sakaran jiya ɗaya daga cikin kaka da muke wasa da shi. Allah ya sa mutum layi. To, ya za ka yi. Aya za ka yi. Ana ce mishi Armiyawu, sarkin fadan Yarbawa kenan na Ashantiriji. Muna ce mishi Armiyawu, wanda ya yi lakisha lakabi da suna Komanda. Kaka yake gare ni, sakaran jiya kuma ga Allah. Shi ne jiya kuma yayanmu ya rasu, kuma malaminmu kenan. Ana ce mishi Malam Ibrahim Job, wanda mafi yawancin sararrakin shi da suka sani Baba Ibrahim a yanki. Shi ma da sun ga Allah ya kaddara a kai jana'izar shi, to Allah ya sa sun huta duka baki daya, da dukkan mamatanmu da suka koma ga Allah madaukakin sarki. Allah ya jikan lahirarsu, Allah sa sun huta, Ubangijin Allah ya ba su aljanna. A jiya mun yi talilin mas'alolin da muka yi magana a kai, dangane da sallah da sakaci da barin sallah da yanda ya kamata a biya idan bashi ya zo. Muka zo muka tuke cikin matsala na ƙarshe, shi ne mutumin da ya bar sallah da gangan har lokacin sallar shi ya wuce, akan kaulin waɗanda suka cewa mai shi ba zai biya ba, domin yin sallah kan lokaci abu ne da ake bukata, tunda ka bar lokacinta ya wuce ko ka yi ta ba ta da amfani. Da dalilin da suka fada, kuma muka ce wannan dalili ne mai rauni kwarai, saboda dalilin da suka yi riko da shi, na farko magana ne da aka karbo daga Ibn Hazm Az-Zahiri, wanda yana da mazhabin Zahiriya. Sa'annan kuma Ibn Taymiyyah kuma ya rajjahar da wannan magana, cewa dukkan wani abin da za ka yi ibada kana bukatan umarni daga Allah madaukakin sarki da shi. To amma mutumin da ya manta an samu umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya manta to ya yi sallah lokacin da ya tuna. An samu hadisi, manzon Allah ya ce wanda ya yi bacci idan ya falka ya yi sallah a lokacin da ya falka, amma wanda ya bari da gangan har lokacin sallah ya wuce a ganganci. Suka ce babu hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce mai shi ya rama. To tunda babu hadisi, kuma sallah kan lokaci abu ne da yake ana bukata maksudun bizatihi,
To tunda babu wani umarni, to babu wani dalilin da za a ce mu me shi sai ya rama. To muka mai da martani a cikin wannan magana nasu. A nan ne na kawo maganan a Sheikh Sahid Kamali Hafizahullah, ina dab da zan na kalo maganan shi lokaci ya muna hali. Don haka yau da maganan shi za mu cika, ya so mu shiga cikin ayan da ke gaba insha Allahu ta'ala. Bayan mun faɗi dalilan waɗanda suka ce ya rama da kuma mas'ala usuliya na fikihu, kowa da abin da yake hange cewa in an ce kai kaza lokaci kaza, to ana buƙatar abin a cikin lokacin. Idan ba a samu abin lokacin ba, to bayan lokacin abin bai da amfani. To sallah kuma yana da lokaci, tunda ba ka yi shi kan lokacin shi ba, kuma ba a mantuwa ka bari ba, ba kuma bacci kai ba, to ko ka yi shekara nawa bai da amfani. Al-Naji Ibn Taymiyya ya nakalo ijma'i akan wannan. To yana yiwuwa abin da yake nufi da ijma'i shine ko da ka yi shi bayan lokaci ya fita, ba za ka samu irin ladan da ka yi shi cikin lokaci ba. To wannan babu sabani a kai, amma cewa shi bai da amfani, to wannan magana ne da yake buƙatar nazari. To ga abin da Sheikh Sa'id Kamali yake fada, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana shi, a cikin sharhin shi da yake yi na Muwatta Malik, yayin da ya zo bisa kan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da yake cewa man nasiya salata, wanda ya manta sallah to ya yi ta lokacin da ya tuna. A nan Sheikh Sa'id Kamali shi yana cewa la farka, babu bambanci bainan na'imi wan nasi wa man tarakahu amdan. Rama sallah indai sallah ne baka yi ba, to sawa'an ka manta ne ko ka yi bacci ne ko ka bari da gangan, wai babu bambanci, kowa ya kamata ya rama. Sai ya ce wala yubri'u zimmatahu illa zalik, ba abin da zai sa a dauke maka sallan nan sai dai in ka yi shi. Mantuwa kai, to da ka tuna ya kamata kai. Bacci kai, in ka farka ya kamata kai. Ka bari da gangan ne lokaci shi ya wuce, to ya kamata ka komo kai, wannan kada zai sa a dauke maka nauyin abin da aka dora maka na sallah. Sa'an nan ya ce kar ya kulul qa'il, mai yiwuwa wani ya ce da ni, maganar Ibn Hazm kenan, zai mai da raddi da na Ibn Taymiyya. Innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man nasiya salata wa lam yazkur amdan. Mai yiwuwa wani ya ce da ni, annabi ya ce wanda ya manta sallah, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira wanda ya bari da gangan ya rama ba. To ta ina za ku dibiya ma al-muta'ammidi, za ku kiyasin wanda ya yi da gangan akan wanda ya mantuwa. Fa'ajaba, sai ya ba da jawabi da cewa annisiyani fil lugatil arab kad ya'ti bi ma'ana diddu zikir. Kalman annabi ya ce man nasiya, wayin nasiya, yana da ma'ana guda biyu a larabci wanda yake masu karfi. Akwai lokacin da yake zuwa ma'anan ka manta wanda an jima ka tuna, ana ce da shi nasiya. Wa ya'ti bi ma'ana tarki amdan, kuma yana zuwa da ma'anan ka bar abin da gangan. Sa'an nan sai ya saka adilla, ya kawo ayoyin Al-Qur'ani, mutumin da ya bar abu da gangan shi ma larabawa na ce da shi nasiya, wanda kuma ya manta larabawa na ce da shi nasiya, kuma annabi ya ce man nasiya. Shi yasa wannan nasiyan na bari gangancin ko na mantuwa, tunda wayin nasiya yana dukan ma'ana guda bin duka. To shi dai in za ka yi hukunci, ka hukunta wannan bin nan duka da wannan wayin. Kun ka lura da magana? To amma yanzu ga dalili zai kawo, ina Qur'ani ke yusu wayin nasiya yana nufin ka manta, ina yake yusu wayin nasiya yana nufin ka bari da gangan. Tunda ya ce nasiya na bari da gangan, nasiya na manta, to ya kamata a samu dalili. To a nan ya da yake da almajirai yake karatu, ya riga ya san kamar sun san waɗannan dalilai, to amma mu na mu karatun dole ne ni in kawo. A nan na ce wa dalilu ala zalika qaulullahi subhanahu wa ta'ala nasullaha fanasiyahu. Dalilin da ke gwada kalmar nasiya ana amfani da shi bisa kan wayin wanda ya bar abu da gangan.
Allah ya ce nasullaha falasiyahu, in ka fassara shi sun manta Allah, Allah ya manta da su. Allah na mantuwa? Allah baya mantuwa. Kuma kana rabbuka nasiya, ka lura da kyau. Tunda Allah bai mantuwa bai, baka ce Allah ya yi, ya manta da su. To gashi nan nasullaha falasiyahu, sun manta da Allah, ya manta da su. Ashe wannan kalmar nasu baya nufin mantu, wanda in ka manta abu an jima ka tuna. A'a, sun bar umarni Allah, Allah kuma ya bar su bai shiryar da su kan hanyar shi ba. Wannan tafsiri daga ina muka same shi? Ash-Shaykh al-Mufassirin Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari fi tawilihi li hadhihi al-aya. Yayin da Ibn Jarir at-Tabari yazo fassara wannan aya, yana daga cikin aqdamul mufassirin, domin an yi shi cikin shekara na 300 farko, wanda manzo Allah ya ce shine qurunul khairiyya. Da yazo fassara nasullah, aje ce taraku ma amarahumullahu ta'ala bihi, sun bar abinda Allah ya basu umarni, sun bari bisa kan ganganci, bai doki wajin nasu da mantuwa ba. Yace fanasiyahum fatarakahumullahu min tawfiqihi wa hidayatihi, sai kuma Allah ya basu bai datar da su hanya zuwa ga samun shiriya ba. Iz la yumkin, don bai yuwa an yunsiba ila Allah nisyan, addin gina ma Allah mantuwa bai yuwa, ba zai yi ka ce kuma ga nasiya ce nasullaha falasiyahu. Wakala ta'ala aidan, Allah madaukaki sarki ya fada a cikin alqur'ani kuma, falamma nasu wa din nasiha halwayau, yayin da suka bar ma zukiru bihi, abinda aka yi musu wa'azi da shi, fatala alaihim abwaba kulli shay, sai muka musu budi kofan kowane irin dangin alheri da suka ji dadi, sa'annan azaba ya zo. Sai sa wa'idin nasiha cikin wannan aya, falamma nasu ma zukiru bihi, idan ka fassara shi da suka manta abinda aka musu wa'azi, to wanda ya mantuwa bai da laifi fa, wanda ya bari da gangan shi yake yi me, shi yake kama ba, to ashe wa'idin nasiha na zuwa da banan ka yi me, ka bar shi da gangan, domin wanda ya mantuwa bai da halwa. Yau Ibn Jarir at-Tabari yayin da yazo fassara wannan aya, sai ya ce falamma taraku ma umiru bihi, yayin da suka bar abinda aka ba su umarni da shi. Iz law kana manan nisyani ala haqiqatihi lama kana lahum zam, inda a ce nasu manan shi ka manta, wanda mu muke use wedding mantuwa, to da ba su da laifi ai, li anna nasi mafuhun anhu, saboda wanda ya mantuwa Allah ya dauke mishi alkalami. Li hadisin an ma'amarin an katada, wannan kuma dalili ne da na samo mishi a cikin hadisin da Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf nashi, yana cewa salasun, abu guda uku, la yahluku alaihinna ibnu adam, dan adam baya fadawa cikin halaka a kansu. Al-khata'u, shine idan ya kuskure, wan nisyanu, ko iya manta, wa ma ukriha alaihi, da abinda aka tilasta shi yayi ba da zabe shi ba. Abin da yasa da zabi wannan hadisi, akwai ruwayan da yake cewa rufiya an ummati salasu, annabi ya ce an dauke manni al'ummana ababa guda uku, shine an-nisyanu wal-khata'u wa mastukrihu alayhi, wanda ya kuskure ko ya manta ko aka tilasta mishi. Wannan lafazin wannan hadisi ya ce rufiya an ummati, shi yasa da ka kawo wannan dalili, yana yiwuwa wani ya ce al'umma annabi Muhammad kawai su ne idan suka yi mantuwa an yafe mu, ko ba haka ba? To amma wannan dalili ya ce la yaluku alaihinna ibnu adam, dan adam duka. Kuma wannan shi yafi dacewa da adalci, idan mu yi mantuwa an yafe muna, me yasa wani al'umma su ba za su yi mantuwa an yafe musu? Tunda mutum ya yi mantuwa bai da me, bai da zaɓin kanshi kuma a bisa kan abin da ya manta. Isa wannan shine abin da yafi dacewa da adalci. To akan wannan wurin Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf nashi, ruwayan da yazo wurin Sa'id ibn Mansur, wanda ya karbo shi ta hanyar Khalid daga Abdullahi an Hisham an Hasan an Nabi sallallahu alaihi wasallam kana, inna Allah azza wa jalla afalakum an salasin, Allah ya yafe muku ababa guda uku, shine anil khata'i, idan ku yi kuskure ne ba ganganci kuka yi ba, wani siya ne ko ku yi mantuwa ne, wa mastukriktum alaihi, da abinda aka tilasta muku Allah ya yafe muku,
wannan muhataba annabi na yi ne da sahabbai a lokacin da yake magana da su amma baya nufin wayansu al'umma ba a yi musu wannan ba to wannan sai ya nuna cewa falan ma nasu ma zukiru bihi idan ka fassara shi da cewa sun yi mantuwa ne to wanda ya manta bai da laifi da ba za a yi musu azaba ba to don haka malan nasiya bi ma'ana ta haka me shi ya bari ne bisa kan ganganci is yajibu al-hamlu nisyani fil aya an tarki amdal saboda shi ya zama dole wannan aya a fassara shi ma mutumin da ya bar shi da gangan idan fa kalimatul nisyan kalmar nisyan mantuwa kad yakunu nisyanun hakiki kama fi qawlihi ta'ala wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha Allah wazkur rabbaka idza nasita yana yiwa mantuwa wanda in an jima ka tuna Al-Qur'ani yayi amfani da shi yace wa Annabi Muhammad uzkur rabbaka ka ambaci ubangijinka idza nasita yayin da ka manta wannan mantuwa ne wanda an jima ana yin ne ana tunawa shi yasa yazo didda zikr wa kul asa an yadi ya ni rabbi li akrama min hadha rashada ayin da yake cikin suratul kafi wa hadha nisyanul haqiqi wa yati bi ma'na taraka amdan kama asharna ilayhi anifan nasullaha fa nasiyahu wa min adallu ad-dalil ala zalika yana daga cikin abin da ke karfafa hujjan cewa kalmar nasiya yana zuwa da ma'anar barin abu gangan qala ubangiji yana cewa kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika yawma tusa wannan aya ba za ga yawa ranar tashin kiyama Allah yana cewa wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma kiyama za mu tada shi makafi qala rabbi lima asharatani a'ma sai ya tsaya gaban Allah ya ce ubangiji don me ka tada ni makafi kokar kuntu basira duniya ina gani qala sai Allah ya ce da shi kazalika atatka ayatuna a kamar yanda ayoyin mu yazo fa nasitaha in ka ce ya manta sai za ka mai da shi makafi a ai fa taraktaha kana gudaita fa kazalika yawma tusa haka kuma ya akai saka maka da irin sakamakon abin da kai shi yasa wannan dalili ne wadiyan akan lugan nasiya yana da malan mantuwa yana da malan barin abu da gangan idan fa kaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fadin annabi sallallahu alaihi wasallam da yace man nasiya salata wanda ya manta da sallah ya hatamilu an yakuna nisyani wa tarki amdan yana daukan malan ka bari da gangan yana daukan malan kuma ka manta wa ala hadha ma'ana fal hadithu salihan bi an yustadalla bihi ala qada'i salah liman tarakahu amdan akan wannan ma'ana wannan hadisi dalili ne wadihan da za a ce ma wanda ya bar sallah da gangan ya rama domin wayin nasiya yana dokan ka mishi da gangan kuma annabi ya ce man nasiya na yan fassara maka da shi cewa wanda ya bari da gangan lokaci ya wuce kamar yadda zan yan fassara shi bisa kan wala kuma mantuwa tunda ya doki bin duka to shi dai hukunci bin duka suna kansu ba ka da dalilin ka ce wai ba nasin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga nas ya ce man nasiya bi ma'ana nasiya taraka amdan summa kala an hadisi man nama an salatin fa yusalliha idza zakaraha sai suka komo suka ce bawan Allah ka ji da kyau manzon Allah ya ce wanda ya manta ko yayi bacci sai sa wannan hadisi yana maganar menene yana maganar mantuwa ne baya maganar barin abu da gangan yace fa in kala kayinu annan nabi sallallahu alaihi wasallam zakaran na'ima wan nasi in me magana ya kawo dalili yace annabi ya kira wanda yayi bacci da wanda yayi mantuwa muka doke shi kan nasu mantuwan walam yaqur mutaammidan bi ambaci wanda yayi da gangan ba to don me kuke wajabta mishi tunda annabi ya fi kowa sani ya yi wani ya bar sallah da gangan da wata rana koda su guda da yace wanda ya bari da gangan ku yi me kurama fa ajaba bi kaulihi sai ya mai da martani bisa kan wannan kauli yace yajibu an na'lama ya zama dole mu sani da farko wannan mas'ala tukunna anna hadha alqawl huwa qawlu jumhur alulama cewa wanda ya bar sallah da gangan ya rama shine maganar malamai kakaf mafi yawancin su kakaf sai daidai ku al-malikiyatu wash-shafiyatu wal-hanafiyatu wal-hanabilatu malikawa shafi'awa al-hanabila
wa'annan malaman dake cikin su da manyan kowa ya ce in ka bari da gangan karama magana na farko kenan amma alhadisu fihi zikrun nasi wan na'i amma hadisin da yajo kira wanda ya manta ko ya bace zakarahu annabi sallallahu alaihi wasallam kad yakunu li illati yana yi wa annabi muhammad ya kira su saboda wata dalili da zai yu ya faru wani dalili kenan وهي النائم والناس مرفوع القلم عنهما متومن دا يمنتا ابو كو ينا كوانا ان دوكي ماني الكلام بيد لافي بي بيد لافي فكان يتوهم المتوهم الله كداها عليه ينا يوا توندا ان كانا كوانا ان دوكي مكا الكلام شي يسا كا تاشي لوكاشي يا وشي ايان يافي مكا كل ورده مغانا تو دون مزو الله يبي بركه سان با يافي با شي كايني sai gaya maka haka kuma wanda ya manta shi ma an dauke mai alkalami don ka san in ka tuna ko da lokaci ya wuce sai kai ne sai gaya maka amma wanda ya bari da gangan ai bai tunanin hannun an dauke mai alkalami sai sa ba bukata ai ne ba bukata kira sunan shi wataƙila ku gane magana ko wannan shi ne dalili da malamai suke magana kai ya ishe mu ne mu gane wannan addini wurin waɗanda ake daukowa to amma wallahi in ka karbi abin wurin masu shi ba ka samu wahala amma in ka je ka doke shi wurin yan ashwahiyya ka ji ta ba daɗi ya ce amma almutaammid laysa fihi tilka illa almutawahhima wanda yake ya bari da gangan shi ba wanda ke tunanin ya yi ya yi tunanin cewa ya kamata ya bari sun makala innan nahima wan nasi ma'durun wanda yake ya yi bacci ko ya manta ai shi shari'a ya yafe mishi وما ازالك لم يسقط الصلاه عليهما اما تريد حق الله بي دوكي مسو صلاه با اذا فالمتعمد اولى بك دا الصلاه اشي وند يبري د غنغان شيني وند يفي تشنتا دا اشي ما يديا فيه دا وند يا منتا ني كو ياي قوانا ني ثم قال سنن يجي ترك الصلاه معصيه متو يبر صلاه د غنغان هل لوكشي يوتشي ذنبي ني بابا sai ce wa taubatu min al-ma'siyati la takunu illa bi raddiha in kuma mutun zai tuba akan laifin da yake yi sai dai ya maida abin baka dokan abin wani ka ce mishi kai ka tuba amma abin da wai ka ki bayarwa to ya zaka yi kamar yau shi ne sallan ya riga ya wuce ka sai kai me sai ka rama wannan ke nuna kamar ka tuba in dai ka ce ka tuba daga yau za ka yi ta yin sallah to wanda ke bayan ka wuya ne ba shi ne wuyanka in baka biya ba baka yi me ba baka tuba ba bai yi wa nauyi na kanka wannan magana wajibin kwarai da gaske maganar shingo wujja ne mai karfi ya ce saboda shi wabin nadami ala tarkiha dole ne mutum ya yi da ya sani da ya bar ta ta wuce wal azami ala allah ya huda ya kuma kulla niyya ba zai sake ba idan illam yati bihi wa lam yatub idan baka mai da sallar da ka bari da gangan ya wuce ba to baka tuba ba wa huwa kadirun ala itiyanihi kuma kana da ikon yi akwai wani abin da nan ka dauki ka kashe baka iya kamayar ne don baka kamayar ka lura to shi wannan in ka tuba ba a cewa shi ka mayar akwai example da ake bugawa wanda ba daɗi amma dai tun da ana karatu ne ya kamata a fahimta kamar wani ne ya nemi ƴar wani ta bayan gida ba da aure bai biya bukatar shi kaga ka tushi ba manta to yanzu ka ce ka tuba ya zai da kai ba ya cewa ka mayar maran ka tuba shi ne daga yau kai ne ka daina amma idan kudin wani ne ka karbi fa kuma kana da ikon mayarwa in ka tuba ya kamata kai ne ya kamata ka mayar ya ce sallah kuma ba shi ne daga cikin kayan Allah nauyi ne bisa kanka menene dalili sallah bashi ne a kanka yace sun makala raddul mazalimi min shuruti tauba maida abinda ka dauki na hakkin wani yana daga sharadi tuba summa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam shabbaha huquqi llahi bi huquqi ibadihi shabbaha huquqi llahi bi huquqi ibadihi annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kwatanta hakkin bayi kamar hakkin Allah لحديث مسلم وبخاري واللفظ له
saboda hadisin da yazo a cikin sahihi Muslim da kuma hadisin da yazo daga Imam al-Buhari ga lafazin Buhari yana cewa haddathana Musa ibn Isma'il haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma Abdullah ibn Abbas Allah ya yarda su yace anna imra'atan min Juhaynata wata mace tazo daga cikin kabilan Juhaynata ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam tazo wa annabi sallallahu alaihi wasallam fa qalat shi tace inna ummi nazarat an tahujja mana tayi ba kayyan cewa tana za ta yi haji tayi ma Allah ba kayya tayi haji falam tahujja hatta matat amma ba ta yi hajin ba har ta mutu afa ahujju anha ya rasulullahi na je yi mata wannan haji ya zama na cika ba kayyan mana qala na'am manzo Allah yace eh hujji anha ki je ki mata ara'aiti ki bani labari law kana ala ummiki dainun inda akwai bashi bisa kan ummanki a kunti kadiyatan shin zaki biya mata sai ta ce eh manzo Allah yace ukudullaha fallahu ahaqqu bil wafa inda aka ku biya ma Allah kuma bashin shi Allah ne wanda yafi cancanta a biya mai bashi menene dalili anan haji wa rabune ibada ne sallah menene ibada ne matan nan ta mutu akwai hajin nuzuri mai bisa kanta bata yi ba annabi ya bar aka yi mai aka biya mata sai sa in kai ma ka mutu akwai sallah kanka ya kamata a yi mai ya kamata a biya maka wannan ina tunasar da yawa daga cikin mutane yayin da suke jiyan mara lafiya in yazo ya shiga cikin nauyin jiki kwana da yawa ba wai ya fita cikin hankalin shi ba yayin da ya fita cikin hankalin shi an dauke sallah idan ya mutu bai dawo cikin hankalin shi ba an yafi amma lokacin da ka kira sunan shi yana ganewa in za ka bude baki shi ya ci abinci ka ce bude baki yana fahimta in wani ya shigo wuri shi ya bude ido yana ganewa ne in an ba shi kuɗi ma ya yadda da ya sa aljifo amma wani lokaci nauyin jikin da situation da ake ciki na magani a haunan a saukanan yana hana mai shi yin sallah ɗaya biyu uku ko fiye da haka to in ya mutu adadin kwanakin da kuka san bai yi sallah ba ya kamata ku yi mai waɗannan salloli kuma mu muna hassanawa ka yi mai ma kamin a yi mai sutura da aje a kai shi rami don da an kai shi da rami da bashi daure shi ake yi sai kun biya sallah kwanci da an kai mutum da lahira da bashi to daure shi ake yi ce da ake sa mai hannu ba za a kwance ba sai kun biya to saboda shi dainul lahi a haƙu an yi kuda haka idan bashin azumi ake binta ta yi al'ada cikin azumi azumi ya kaye ta samu lafiya tana da ikon biya ba ta biya ba ta jawo yanzu kwanaki ciwon ajali ya buga ta mutu to waɗannan azumi da ke kanta na wanda ta sha cikin ramadana ya kamata ku biya mata haka kowane dangin aikin ibada kuma a nan malam yana yin dalili cewa kar ka ce ai wan bashin mutane ne aka ce in ka tuba ya kamata ka bayar kaji to sai kawo haji kuma shi ma bashin Allah ne amma annabi ya bar aini an biya to in dai aka in mun biya haji ma ashe sallah shi ne aula kuma tunda dai ka iya ka biya to ya kamata ka biya su maka a wannan wurin sai shi man tarattaba alayhi huququllah fa huwa ahqqu bil wafa fas-salati daynun wa haqqun min huquqillah wanda duka akwai haƙƙi kan shi na Allah to dole ya biya sallah kuma bashi ne haƙƙi ne daga cikin haƙƙokin Allah yace fa hadha hasilu kalamihi abinda na rubuta kenan wanda shine iya abinda malam ya fada a cikin sharhi shi na Muwatta Malik yayin da yazo bisa kan wannan hadisi wa huwa wajibun kama tara abinda malam ya fadi fili yake kamar yadda kuke ji fal qadahu wajibun ala man taraka salata nasiyan aw na'iman aw muta'ammidan biyan bashi sallah dole ne akan wanda ya bar sallah sawa'an ya manta ko cikin bacci yasa ko kuma da gangan ina yi maka yana nasiya ina yi maka kowa nasiya wala tarda bi fatawi allazi yamiluna iza bi fatawi allazina yamiluna iza ma lam man yantasibuna ilayhi wannan magana yanzu ya yadu kwarai a cikin al'umman mu wa hasatan wanda suka fita waje suka dogo karatu daga wurin magana Ibn Taymiyyah na da karfi sai sa malaman da ke fatawa daga wurin suna fatawa da fatawan wa Ibn Taymiyyah su kuma da su suke jingina
cewa wanda ya bar sallah da gangan lokaci ya fita ba zai rama ba, to nan nake ma kaina sawa, nake ma kowane al'umma sawa, wannan fatawa kuskure ce. Domin waɗannan dalilai da muka fada ya isa mai hankali ya gane cewa biyan sallah ne ko da gangan kabari ko a mai kabari, matukan akwai dama baka da wani abu. To amma da yawa daga cikin mutane idan ya zama da shegunansu kenan, kuma an kare karatu wurin an ba su contract su zo su yi wani, kuma malamin shi na cewa ba biya, ya zo gida ya yi ce a biya, balle a je a gaya ma malam a ce ya so ba mishi, ya so a cut contract mai shi. To ya bari waɗansu maganganu wallahi suna fadi ba don suna so ba ne, amma saboda suna dangantuwa da wani abu ya wannan contact nan ya bari ba ka yi ka fadi wani abu daban su ba ne abin da ake fadi wuri. Kuma wannan makowar gari ne, masu dangantuwa da Iran abin da ake fadi Iran shi suke fadi, wayanda suke rataye da Saudi abin da ake rataye da Saudi suke fadi. To mu kuma yan gargajiya mun saura bisa kan abin da magabatan jiya suka fadi. Maliku ya ce ka biya, Shafi ya ce ka biya, Ahmad bin Hanbal ya ce ka biya, Abu Hanifa ya ce ka biya, da malaman da aka yi a cikin zamanin su sun ce ka biya. Ta ina zan bar maganar su, in dauki maganar Ibn Hazm Az-Zahiri wanda kowa ya san shi yana da shuzuz da yawa saboda nashi ijtihadi irin kenan. Kuma akwai wani abu kuma da yake faruwa, mutane suna son a yi ta jin sabon magana bakin su, turutu wannan sai su shura ka wallahi ba bakin shi ban taba ji ba. Ka gane wannan magana da dai ya kwalkwalo wani matsala daban ya saba da yadda kuka saba a inda kuke, ko da abinda kuke yin nan shi ma akwai dalili, akwai kauli daga a'imma, to yana son ya doko wancan matsalan nan ya kawo shi cikin sabon community domin ya zo da sabon karatu. Wannan shi ne musiba da al'umman mu suka samu kanmu a ciki. Yanzu haka da an ka tambaye mu mu yawan maza ba ne me muke cewa? To amma yanzu wani maza ba muke yi, yanzu mazabobin ga suna an zo an cakwada su. Abinda bai dacewa da hankali idan mutum na kan mazhabin Maliku, misali in ce masallacin ga Malikawa, misali zan buga ka zo ka iske mu muna addini mu bisa kan mazhabin Maliku, kuma ka san Maliku wannan mazhabi nashi daga Alkur'ani da hadisin Annabi yayi ijtihadi ya kawo, malam ko da kana da wani sabon mazhabi baka ni ka kawo mana nan, baka ni do me za mu yi da shi? Qur'ani da hadisi zaka kawo ko wannan muke aiki da shi nan da Qur'ani da hadisi aka kawo shi? Amma sai suna juya wasa da kwakwalwar mutane cewa wanga maganganu su Maliku kenan, amma ga maganar Allah da Annabi kamar Maliku da su Shafi'in nan su maganar Iblis da shaidan su suke fadi. Wani malam ya bani sha'awa ya ce zamanin ga ana karambani, sai ka ga mutum ya rubuta littafi sai ya ce zan yi bayanin alwala gwargwadon yadda ya dace da kitabu wa sunna. Yace duk takardar da kaga an fara da irin wannan kai dariya kawai ka ajiye shi, ka sani inna malika wa shafihi la ya'uzuna min at-taurati wal injil indama ya'uzuna min kitabi wa sunna. Malik da Shafi'i ba da Taurat da Injila suke magana ba, suna magana da kitabu wa sunna ne, kuma su ne aqrabul ahad da kitabu da sunna ne, zamanin su ne da zamanin kitabu wa sunna yake nan. Su suka ga waɗanda suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su suka zamna da manyan tabi'ai da suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi ka fahimtar nasi, sun fi ka jin larabcin. Larabcin zamanin yaren su ne, ba wanda yanzu ka je Google kana samun abin da kake so sai ka je ka translate shi da yanda ka ga dama. Allah madauki sarki ya ji tausayi mu. Akwai wani translation wani lokaci da na ga irin Google translation kan Facebook ne. Mai shi an zana da Larabci kala ta'ala, ka san Facebook suna translate maka automatic, wato kala ya ce ta'ala zo, ka ga ko sai ce he say come.
mai hukunta halaka na isha da zuwa ga Allah madaukakin sarki ya fada to da irin wannan mutane za su zama malamai da irin wannan mutane za su zama malamai a cikin addini ka san ke ba akwai matsala ko wallahi subhanallahi akwai matsala saboda shi anan nake cewa kada mutum ya yarda da fatawobi wayanda suke karkata zuwa ga sun karkata da wayanda suke tare da su fa hadha khatarun hazimun wannan akwai hasari mai girma li'anna kasirun yuraddiduna ma sabiqu da yawa suna rubuta abinda suka ji ne sa'annan wa yuriduna an yatubi aqwalin jadid wa yukhalifuna fihi al-a'imma suna bukatar su kawo sabon magana su saba da magabata na kwarai ba duhum yatalazzazuna bi zalika wayan su ma suna jin dadi a ce su suka kawo maganar ga fa yaftununa an-nasa ala hadha ala dinihim su fitini mutane cikin addininsu hubban lishuhura saboda soyayyan a ce su ne wani su shahara a duniya aje au qurban li hadha ash-shay'i au zaka ash-shay' ko kuma saboda ya zama yana kusa da wannan aye ai abin da shehu wani ya faɗi kenan shi yasa bisa kai yake ko kuma tsoron kada yake mai salahi wannan duka sababi ne kullu hadhihi dukkan wa'annan ababa min igwahi iblis yana daga cikin rudar da iblis yake yi ma al'umma wa min maqa'idihi yana daga cikin dabarun shi li hadha ad-din al-hanif ga wannan addini na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda za a cakuda shi wa futinat hadhihi al-umma bi misli ha'ula wannan zamanin kuma an jarabci wa'annan al'umma da ire-iren wa'annan mutane ya huzuna shuzuzu wa shubuhat suna daukan maganganu shazi wanda ya saba ma maganan magabata na kwarai sa'annan kuma suna dauko kalmomi na shubha wa yatrukuna al-muhkamat suna barin abin da ya zama fili wadihan muhkami wal qawlu jamaahir ahli al-ilmi aw saw abinda mafi yawancin malamai suke fada malai ya ishe ka anan nace afanallahu wa iyyakum min kulli su'in Allah ya kiyaye ni da ku duka ga barin dukkanin mummuna ababa da fadawa cikin irin waɗannan fatawi mutum ya zo yake lahira bisa kanshi da nauyi na salloli farillo wanda bai biya su ba yau za mu cika aya ta saukar da kauna gayya yanzu mun kare a dawo salata ubangiji ya ce idan sun toza ta sallah da sannu za su hadu da alƙayya kalman gayya na fassara shi da cewa dukkanin dangin sharri balarabe na itilakin gayya a kansa da dalilai da muka yi shaida da shi na ayan suratul a'raf sa'annan dukkan abin da ya zama hasara ana amfani da shi da sunan shi gayya dukkan abin da ya zama bata ana amfani da shi da sunan shi gayya idan wannan ya zama shi ne fassarar gayya bai zama suna ga wani bigire cikin jahannama kamar yadda wayansu malaman tafsiri suka tafi daga cikinsu kuma manyan sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ke sa in mun ce gayya bata to da sannu za su hadu da bata a'a za su hadu da sakamakon batansu in mun ce gayya sharri da sannu za su hadu da sakamakon sharri wanda suka aikata da barin sallah da kuma bin shahawa idan mun fassara shi da asara da sannu za su abka ma za su hadu da sakamako na babban hasara wanda suka bar sallah suka kuma ainihin bar suka bi sha'awar duniya wannan tafsiri yana dacewa da fassarar da malamai suka yi ma ayar suratul furqani wa man yafa'al zalika yalqa asama kalmar asama jam'i ne da na sunan al-ismu laifi ubangiji ya ce wallazina la yad'una ma allahi ila an ahar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama allahu illa bil haqq wa la yaznun wayanda ba sa bautan wani abu ba sa zina ba sa kashe rai wanda yayi wannan yalqa asama zai hadu da laifin shi ai zai hadu da mai sakamakon laifin ba wai laifin ne zai je ya iske ga ta nan an tara a'a sakamakon laifin shine abinda zai je ya iske wal azharu abin da ya fi bayyana a wani kauli an ce annal gayya ismun liwadin sumiya bihi
kalman gayya wai suna ne na wani kwazuzzugo a cikin wutan jahannama wanda ana ambaton wannan wuri gayya. To shi yasa idan abin ya zama sunan wuri ne yalkauna gayya za su je su shiga wurin kenan, wannan za su koma a cikin wutan jahannama kamar yadda Ka'abul Ahbar ya bawo ya kawo labari. Wa anhu, daga Ka'abul Ahbar an karbo cewa gayya wadin fi jahannama, wani bangare ne kwazuzzugo a cikin wutan jahannama. Ab'aduha kaharan, a cikin wutan jahannama ya fi ko ina zurfi, wannan gayya ne. Wa ashadduha harran, kuma ya fi duka zafi. Fihi bi'irun, a ciki shi akwai wani rijiya. Yusamma bahim, ana ambaton wannan rijiya bahim. Kullama khabat jahannama fataha Allahu ta'ala tilka al-bi'ira fatusa'aru biha jahannama, wannan wurin nan akwai wani rijiya yayin da wutan jahannama ya konu da mutane har wutan ya dushe ya kusan ya kare, to sai a bude wannan rijiyar na wutan, shine sabon Petro kuma da zai sake kunnawa. To wannan shine makoman wanda ya toza ta sallah sa'an nan ya bi shahawar duniya, shi bi ma'ana shine kasa da kowa daga shishe inda garwashin wutan da ke kunna jahannama duka baki daya. Allah ka kiyaye, saboda shi alqur'ani da yazo yace munafikai shine fi darkil asfal minan nar, da zai sifata su yace wa iza kamu ila salati qamu qusala, bi yasa aka kai su darkil asfal minan nar, domin in sun tashi za su yi sallah suna tashi ne da nauyin jiki ba suna so ne za su yi ba. Don haka yana da muhimmanci ma musulmi in zai ibada ya sai ali kawai. Sai dai Ali yana cewa in kunta fil amri fa kun fi, in za yi abu kana ciki to ka shiga ciki, kar ka zama kana gefe gefe kana yi kana ma kanka wayo, an zo kai a gaba ka da su kuma kai ba ka cikin su, ko kuma kana cikin su alheri ya zo ba tare da kai ba, yasa in kana ciki kawai ka shiga kawai, ayi da kai a dama da kai in ya so magana ya kare. Abdullahi ibn Abbas yana cewa gayyawa da fi jahannama, wa anna awdiyata jahannam tastaizu min harriha, wai gayya wani rami ne cikin wutan jahannama, sauran wutan lahira duka suna roƙon Allah ya kiyaye su sharrin wannan wurin, wutan da kansu ba wanda aka san ba, saboda idan an bude ta wutan ba tana ji zafin abinda aka budo daga wurin nan. Allah ya kiyaye mu. Yace zalikal wadi lil zani al musirru ala zina, wannan kwazuzzugo ne da ake jefa mazinaci wanda ya saure yana yi bai tuba ba har ya mutu, shine ma'anar musirru. Wali sharibil hamri mudminun alaihi, wannan wuri ne da ake jefa mashayin giya wanda yake kwankwadawa har ya mutu. Wali akilir riba allazi la yanzahu anhu, da kuma maciyar riban da bai bari ba har shi ma ya mutu. Wali adil huquq, da kuma wanda ke da haƙƙoƙin iyaye bisa kanshi. Wali shahidi zur, da wanda ke zuwa ya yi shaidan karya bisa kan wani don ya cutar da mishi. Wali imra'atin adkhalat ala zawjiha waladan laysa minhu, da matan da ta shigar da wani yaro da gidan mijinta ba nashi ba, ma'ana tana da aure tana saduwa da waɗansu waje har ta samu ciki na wani ta haife shi gidan aure wanda mijinta na ganin kamar nashi, wannan shine makoman su. To za a tara kuma wanda ke bin sha'awar duniya yana tuzar ta sallah a jefa shi a ciki. Imam Faruddin Razihi ya ce kalman gayya ya fi dacewa da fassarar bata da kuma hasara da dukkanin sharri, ya ce amma kuma bai zama abin mamaki ya zama sunan wuri cikin jahannama, sai sa duka mana iri guda ne insha Allah ta'ala. Yau da yardan Allah madaukakin sarki mun cika fahalafa min ba'dihim halfun adawu salata wattabahu sha'awat fasawfa yalkauna gayya. Ayat da ke gaban mu aya ce da ke nuna falala da Allah madaukakin sarki da soyayyar shi da yake ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya faɗi sharri da musiba da bala'i da mutumin da yake wasa da sallah yake bi sha'awar duniya suka zama su ne generation da suka zo suka ba da generation annabawa ga makomansu, Ubangiji bai kulle musu kofa ba, sai ya ce illa man taba
وآمن وأمن صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا sai dai waɗanda suka tuba wato duk musibar da aka fada idan ka tuba Allah madaukakin sarki maraba da kai amma tubana da sharuda ya kamata mu yi magana sharadin tuba da kuma amfanin shi da yanda yake amma ga abinda nasi yace manta ga wanda ya tuba wa amana ya gyara imani shi saboda in ka ji an ce ya tuba dama musulmi ne da yayi laifi yanzu ya komo me ke sa aka ce in ka tuba shi kai imani a'a shi ka gyara imani dama raunin imani ya sa ka fara cikin laifi shi sa yanzu ka gyara imani ya saya daram dam sa'annan wa amila saliha ya zama kuma ya yi aiki nagari aiki nagari shine abin da ya cira sharadi guda biyu na farko zuciyanka ya yi don Allah na biyu ya zama koyarwa na annabi Muhammad to duk abin da ya cika wannan sharuda guda biyu ka yi don Allah irin koyarwar annabi to ka yi aiki na gari wa'annan fa ulaika masu tuba su gyara imani su yi aiki na gari su ne wa'anda yadkhuluna aljannata za su shiga cikin aljanna wala yuzlamuna shay'a ba za a tauye musu komai ba malaman tafsiri anan suka ce li'anna tawbata tajubbu ma qablaha saboda ita tuba tana kankare duk wani abin da ta wuce kamin ka tuba na laifi da ka fada ciki li hadisin saboda hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa at-ta'ibu min az-zambi kaman la zamba lahu mutumin da ya tuba to kaman bai da laifi ne ba kaman bai taba yi ba ne inda ya tuba na sosai kaman bai taba yi bane inji annabi Muhammad wannan shine abin da yazo a cikin sunan da Ibn Majah wa ghayruhu daga hadisin Ubaydata ibn Abdullah daga Ubaysa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-ta'ibu min az-zambi kama la zamba lahu wanda ya tuba daga zunubi to zai komo a gun Allah kaman bai da zunubi ne wani haza saboda kasancewar yanzu sun tuba an shafi zunubi la yunqasu ha'ula'i at-ta'ibuna min a'malihim wa'annan mutane da suka tuba ayyukansu ba za ta waye komai ba allati amilu ha wa'anda suka aikata wala kubilu bima amilu qablaha fa yunqasu wayansu malamai suka ce lokacin da mai shi yayi ridda ko ya bar sallah yana cikin sha'awa duk wani aiki da yayi ba a kalli ba balle a ce an rage amma idan ya tuba ya gyara sai a maida mishi waɗannan ayyuka duka miyagun su zama nagari lahum mimma amilu ba'daha duk wani abin da suka aikata bayan wannan Allah zai ba su ladan su li'anna zalika zahaba hadran wa turka nisyana domin wanda ya zama nan laifin nan ya tafi banza Allah ya yafi free an maida shi kamar ba a yi ba wa zahaba majalan ya tafi zero don me min karamillahi subhanahu wa ta'ala wa hilmihi domin karamcin Allah da irin jimirin hankurin shi ina ne dalilin da cewa in mutum ya yana laifi da ya zo ya tuba ayyukan da da yake yi zamanin da yake cikin laifin Allah zai karba amma idan ya tuba za a dawo da aikin duka sa'annan miyagun ayyukan da ya yi kuma a cikin zamanin da yake cikin halin riddan su kuma Allah yana canja su zama ayyuka na kirki kuma ya dogara lada alqur'ani yana cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama ubangiji yace yuda'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yahludu fihi muhana da aka fadi sharri irin wannan zai hadu da mummunan aiki za a lullunka mishi azaba ranar tashin kiyama zai dawwama sai ya ce illa man taba sai wanda ya tuba wa amana yayi imani wa amila salihan yayi aiki nagari wa amila amalan salihan yayi aiki nagari fa ulaika masu irin wannan sifa
yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, laifin su Allah ya canja shi ya zama aikin kirki. Akwai hadisin Annabi Muhammad wanda ya niyya zai mummunan aiki sai ya bari don Allah, za a rubuta mishi lada cikakke. Wanda ya niyya zai mummunan aiki sai ya aikata, za a rubuta mishi laifi guda. Manzo Allah wedin da ya yi su laifi guda. Amma da kai niyya za ka yi mugu ka bari don Allah, ya ce za a baka lada cikakke. Maimakon a ce lada nawa? Guda ko? Sai aka ce lada cikakke. Ya ce wanda ya yi niyyan zai yi aikin kirki bai samu ya yi ba, za a ba shi lada cikakke. In ya samu ya yi, za a ba shi lada goma, goma nan kuma a kara shi zuwa 70, zuwa 700, zuwa ba lissafi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan mutum ya yi laifin ya samu ya yi, laifi nawa ka ce za a rubuta? Guda. Idan an canja shi zai zama aikin kirki a cikin karamcin Allah madaukakin sarki, bai saura sunanka lada guda, zai zama lada goma ne zuwa 70 zuwa ba lissafi. Amma da sharadin me? Tuba da kwarai. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Inji Imam Qurtubi da yazo a wannan lafazin illa man taba, sai ce sai dai wanda ya tuba gabarin tuzar ta sallah, ya rabu da shahawa, ya dawo a cikin biyayya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Waɗannan su ne wanda Allah ke magana da su cewa su zai shigar da su aljanna. Abu Ja'far da Shaiba da Ibn Kasir a cikin ruwayoyinsu da suka zo wurin karatun wannan kira'a sun karanta fa'ula'ika yudkhaluna maimakon yadkhuluna. Mun lura yawun nan ka mishi damma, ha ka yi mishi fatha. Waɗannan su ne yudkhaluna, za a shigar da su. In ka karanta fa'ula'ika yadkhuluna, su za su shiga. Wani ya fi dadi? A shigar da kai ko ka shiga? Wani ya fi dadi? Yawwa, a shigar da kai. A shigar da kai ya fi dadi, saboda wanda za a shigo da shi tarbo shi za a yi, maraba za a yi da shi, lale za a yi da shi, a bude mai kofa, a yi mai shiri, a gyara. Waɗannan shi ne kira'an da ya fi dadi, da duk sun bar mana wannan da mun fi jin dadi shi. To amma kira'a ne sabaiya, kuma ana karantawa, kuma za a yi sallah da shi babu laifi, illa a wurin fassararsu in ka karanta yudkhaluna su ne waɗanda za a shigar da su. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a tawaye musu komai a cikin aikinsu ba. Kalmar az-zulm bi ma'ana an-naqsu. Me yasa ake cewa mutum zalimi az-zalimi? Saboda ya rage haƙƙin wani ne, saboda shi ake kiran zalunci zalunci. Don haka aka ce ba za a zalunce su ba, bi ma'ana ba za a tawaye musu komai ba, wato tsofin aiki ba za a rage ba. Mummunan da aka juya shi zama mai kyau ba za a rage ba, sabon da ka yi ba za a rage ba cikin falalan Allah madaukakin sarki. Amma wannan duka sai da sharadin tuba. Imam Buhari ya rawaita hadisi da Muslim, lafazin ga nashi ne daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala qala rasulullah. Me yasa Allah zai maka wannan falala duka? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardin fulatin فانفلتت منه وعليه طعامه وشرابه فأئس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أئس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة. هكا wannan ruwaya yake a cikin sahih Muslim. Ka'imatan da tanwinin fataha. Akwai ruwayan ka'imatun, ka'imatan an saida ita, ka'imatun ita tazo ta saya. Min indihi, a kusa da shi. فأخذ بها بختامها ثم قال من أشد الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك. وزال شيء أعتها من شدة الفرح. حكي حديث النبي النبي محمد ينا جاي من فلل الله مباوا إذا ينا تكل ليه يعين دكتوبة. وزال صلى الله عليه وسلم شيء الله نام متكم ون إيرن فرنشكي لله دوان اللفظ لله كسني الله أشد فرحا كما
shine mafi sanannin murna da farin ciki bi taubati habdihi idan bawon shi tuba. Allah bai yi ka doye baka azaba ba. Allah yana kishi kai nashi ne. Don me za ka bi shaida? Don me za ka bi shaida? Ko kai kake da yaya gobe, ko da kuri'a ka sa yaron gidanka ya je kotu ma opponent, ya za ka yi? Ya za ka ji a ranka? Ka sai a takara kai, kana neman takara, sai yaron gidan kai don unguwanku ba. In ka tabbatar da opponent ku ya je jefa, ya za ka ji a ranka? To balle dan da ka aiki, to idan ka wanda ya hanci ka, ka bar botan shi ka je ka bauta ma bin banza. Wannan shi ne sababin a yi wa mutane azaba. In ba haka nan ba, Allah baya so ya muku azaba. Allah na matukar sananin farin ciki idan bawan shi ya tuba, hina ya tubu ilayhi min ahadikum, shi annabi ya buga misali. Da za a ce ɗaya daga cikinku kana ala rahilatihi bi ardi fulatin, ya ɗauki kayan tafiya ya dibiya bisa kan dabban shi na raƙumi ne ko doki ko shanu, wanda abincin shi da ruwan shi da kayan dukiyar shi duka suna ciki, sai ya kama hanya shi cikin desert. An kai wani wuri da ya sauka ya futa shi ta balle, ya yi iya inda ya bi duka bai ganta ba, ya yi iya ƙoƙarin shi duka ya bi ya rasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halme shi ya daɗe kauna cewa dai magana ya kare, yanzu ba abin hawa kafa karebe ya komawa da shi cikin gari, kuma nan gaba ga yunwa, ga kishin ruwa, abincin shi da kayan shi da dukiyar shi duka suna kai. Da ya galabaita shi ya samu wani itace ya jingina jiki itacen inuwa ne ba za a rasa azanin sha ba, yana tunani shi ko bacci ya doke shi. A cikin wannan bacci zuwa an jima zai falka, sai ga dabban shi sai kusa da shi da kayan shi, ya ce wannan mutum da ya tashi fam, sai ja ta da kaifin yarke ya ce kai Allah kai ne Allah, Allah ni ne Ubangijinka kai bawa na ne. Maimakon zai ce Allah kai ne Allah, ka isa Ubangiji ni bawanka ne ko? To annabi ya ce ahtaha min shiddatil farhi, saboda sananin murna da ya yi da ya samu abincin shi da dabban shi da komai, ba abin da ya samu shi cikin tamun da ya yanki kauna, ya san zai mutu, da zai ce Allah kai ne Allah ni bawanka ne na gode, sai ya ce Allah kai ne bawana ni ne Ubangijinka. Annabi ya ce ahtaha min shi, ka san irin wanga farin ciki ko? To Allah na farin ciki fiye da wannan mutum idan bawa yana cikin laifi ya ce yau na bari Allah na komo, haka Allah ke mana da kai. A nan ga al'ummar annabi Muhammad, malamai sun faɗi abinda ake ce matuba da sharuddan shi, kuma da falalan da ke cikin tuba wanda ba ta da iyaka. Na farko, illa allazina tabu wa aslahu wa ihtasamu billahi wa ahlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'tillahu mu'minina ajran azima. Ubangiji ya yi alƙawari wa'inda suka tuba suka gyara suka riƙe hanyar Allah madaukakin sarki suka riƙe addinin su don Allah, to Allah ya ce suna tare da mu'minai na ƙwarai, ba zan ce ku da yan laifi ne yanzu yan kallon ba. Kuma Allah ya yi alƙawari ba da babban lada gare su. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. دكان وعند سكيب ومونا أيك سنة سكا توبة دقا بايا سكا جارة إيماني تو الله ميافي معي. الله إنا تشيوا فمن تاب وآمن وعمل صالحا فأسى أن يكون من المفلحين. وعند سكا توبة سكا إيماني سكا جارة سكا أيك كيركي وبقي يشي إنا تبتر مكسونا سكيب وعند داس سيرا. Allah yana cewa wa inni lagafar liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada, ni mai babban gafara ne, mai matukan yin gafara ne ga dukkan wanda ya tuba ya gyara imani ya yi aikin kirkinsa sa'annan ya shiga hanya. Wa'annan ayoyin alqurani ire-iren wa'annan da suke bude kofar tuba ba su da iyaka. Amma wani tawbati shurut, a ce ka tuba akwai sharuda. Idza tahaqqaqat qubilat, idan sharadin nan sun tabbata Allah ya karba bi fadlillahi subhanahu wa ta'ala. Malamai sun ce sharadi guda biyar ne. Na farko al-ikhlas, tuban nan don Allah ya zama don Allah ba don wani abu daban ba, saboda komai a addini shi da ikhlasi. Da Allah zai ambaton tuba sai ya ce illa allazina tabu wa aslahu واختصموا بالله واخلصوا دينهم لله, وين da suka tuba suka yi ihlasin addinin su don Allah, to su suna tare da mu'minai na ƙwarai.
Na biyu annadamu ala ma fata. Abinda ya wuce ka regret cikin zuciyarka kai da na sani na hakika. Saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Ma'qil ya rawaito yace da altu ma'a abi ala Abdullah ni da babana mun shiga wurin Abdullah ibn Mas'ud fa samituhu yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annadamu tauba. Naji Abdullah ibn Abbas ya Abdullah ibn Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da na sani tuba ne. Ai mun karanta cikin lalari ko washirutu tawbati annadamu ala ma fata wa wa in kana bukatar lalari ya ta kawo maka dalilan ko mitukuna ai da baka sauke shi mutuku. To amma yanzu za ce wai littafi ne da littafin yara wai shi ne littafin yara. To saboda shi yasa sharuddan malaman ma mun ajiye musu nassi daga hadisin Annabi Muhammad domin yanzu ina son ku gane wani littafai na addini ne na sosai ne da su ake ibadan Allah kuma sun yi ne da ilimi sai yasa a ajiye sharadin tuba ihlasin nan ga aya wa akhlasu dinahum lillah. A ajiye sharadin tuba she kaida na sani ba wani malami ya zama ya tunani ba. Annabi ne ya ce annadamu tauba, mutum ya yi abu ya gane ya yi ba daidai ba ya regret cikin zuciyar shi, manzo Allah ya ce wannan ba tuba ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gaba shine al-iqla fil hal, laifin da kake yin nan ka stop yanzu ka bari immediately. Saboda hadisin sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da yarwaci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma asarra man istaghfar wa in ada fi yawmin 70 barra, mutumin da ke neman gafara ba a ce da shi musirrun ala zambi koda ya rufe su 70 a rana guda. Matukan ka regret ka stop ka ce Allah na tuba Allah ya yafi, amma shi samsi ya kwashe ka sai ka zuba kuma shi subhanallah abin gara ce ban kare su Allah na bari Allah kuma ya yafi an jima kuma ka zame ka fara Allah wani mutum ka abin ya kamata ku shi fa daga yau ban sake Allah ya yafi koda su 70 shi sa which means stop abin shi ne wannan dole ne shi ne sharadin yana cikin sharuddan ne tuba ka zama ka bari bai yiwa kana cikin abu dubu dubu ka zama kana cewa astaghfirullah to abin da shi ne Allah ya shukura alhalin hannunka na ciki eh alhalin baka bari ba alhalin kana da shi da abin da bara alhalin kana plan kana ce abin da shi ne Allah ya shukura Allah ya shukura ta yaya wal azmu ala Allah ya hudu fil mustaqbal, mutum yayi niyya kuma abin da nan gaba daga yau ba zan sake ba. Wannan niyya kun san dalilin shi li'anna Allah yara ma fi dama'ir, saboda abin da ke zuciyanka Allah ya sani. Isa an baka kullu niyyan da ka koma ba ka dai ce ka bari ka fita wurin, amma kana nufin da malam san da ya zagaya dama shi ka gani ka gudu ka dawo, isa baka da niyya amma ya zama niyyan kari rage cikin zuciyarka baka ba za ka sake dawo domin ka san Allah yana gani abin da mai yake cikin zuciyarka. Innahu alimun bi zati sudur wa an takuna tawbatu fil waqti alladhi tuqbalu fihi, amma wallahi tuban kuma yana bukatar lokacin da in ka tuba na karba fa, saboda akwai lokacin da ka tuba ba za ka yi ba, imma kamera na ya fito inda yake faduwa alamar sa'a na karshe ta zo kenan, yayin da rana ta fito inda take faruwa ko ka tuba ba karba ko kuma baka zo gargara ba. Li hadisi, saboda hadisin Ali ibn Ayyash daga Isam daga Khalid daga Sauban har zuwa sanadin Abdullahi ibn Umar yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir, Allah yana karban tuban bawa matukan bai shiga lokacin magagin mutuwa ba. Amma idan rai ya riga ya kai makogoro in ka ce ka tuba Allah bai karba, shi yasa ya kamata tuban nan ya zama kamin me kamin lokacin mutuwa. Allah yana cewa a cikin Al-Qur'ani wa laysat at-tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idza adara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana, ba na karban mutumin da ke mummunan aiki har sai da ya ga mutuwa sai ya ce yanzu na tuba, Allah baya karba. Sai kakkabar wani abu ya rude ka ba inda ana karba da Fir'auna ai musulmi ne ko ba ba da ya ga kanshi cikin ruwa
yaga halaka fili yace amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin. Bil munasaba irin masu fita waje suna duko sabon maganar nan kwanakin da kan wannan dalili daga kai sai kai na zai ciwo sai na fita mana mutane na wai Fir'auna musulmi ne ko wallahi ba Allah ko Iraq yake zo ne ko Iran ne ko menene Fir'auna fa musulmi ne ba Fir'auna Fir'auna fa Fir'auna Musa Fir'auna Musa wo wai saboda wannan aya ya ce an da amantu an da la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimin. Bayan Allah yana cewa al'ana wa kada asaita qabl wa kuntum min almuslimin. Allah yana cewa yanzu a da jiya da kake da dama ba kai ba yanzu kake cewa kai ba cikin musulmi. Allah ya ce kana cikin mufsidi ba muslimin ba kai kana cikin mufsidi. Amma wallahi malamai yanzu wai malamai wai Fir'auna fa musulmi ne. Allah ya ji tausayin mu. Haka kuma kamera na ya fito li hadisi wakihi an Fudayl ibn Ghazwan daga Abi Hazim daga Abi Hurairah ta kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasun iza harajila la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Abu guda uku idan sun fito ba wata rai da za ta amfanu duk wani imani da zai mata komai ba kuma in dai bata yi jiya ba. Na farko tulu'i shamsi min magharibiha, idan rana ya fito inda yake faduwa imaninka yanzu zai da amfani. Na biyu ad-dajjal, in dajjal ya bayyana kana da rai baka gyara ba yanzu za ka ce za ka gyara imani bai da amfani. Wadabba, da kuma dabban da Allah ya ce tukallimuhum annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, lokacin kiyama ya kai Allah zai fidda wata dabba daga kasa tana magana da mutane kuma tana jin yaren kowa, tafi gogale iya magana, tana jin yaren kowa kuma tana magana da kowa. A wannan lokaci in ya kai imani bai da amfani, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayoyin alkur'ani da take ba da ishara girman tuba da amfanin shi suna da yawa, sai tuba na da falala. Wannan kuma zai zama abinda za mu karanta gobe insha Allah ta'ala. In mutum ya tuba kadan kuka ji daga cikin abinda muka fadinga, sa'an nan kowa komin girman laifin kar ya ga girman laifin, ya ga girman yafewan Allah ya fi laifin yawa, yafewan wurin Allah ya fi laifin yawa. Da kai da laifinka da abinda kai ibn adam law balagat zunubuka halalas sama, da zunubinka zai ta tattarawa har ya taba sama. Amma sai ka nemi gafara na gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, da ka ce Allah na tuba yafi shin yafi kawai ba ruwana. Kar ka ga yawan laifi, in ka ga yawan laifin yasa kana ganin ba za ka tuba ba to musibin da ya same ka yafi wanda ya saurayi na yi. Saboda kare da girman Allah, kare da yafi wanda yake da shi a gunka. Shi yasa kar ka yi shakka, sata ne mutum yake yi, zina mutum yake yi, me yake yi, me yake yi, me yake yi, idan ya tuba Allah madaukakin sarki ya yafi. Sai hakkin mutane ka mayar musu kayansu, abin da kake iyawa, wanda ba ka iyawa kuma ka yi mishi istighfari, ka yi mishi sadaka, ka yi mishi addu'a, kai mishi ababa da yawa na alheri. Da kuma buga muku misali, wani laifin ka yi ba mishi ba kai karama ko ba kai kaje ka ce ya fi maka wai wani mutum ya je kawo kanshi yana ce mai wallahi gaskiya da ba ka nan ka yi tafiyan nan sai wannan matanka yanzu da kake yi da kanzu yanzu ko da ya ce ya yafe maka matan tasa ko ambata gida. Wannan neman gafara ai musiba za ka kawo, ko ba za ka kawo fitina cikin gida ba ne? Yana nan hankalin shi kwanci da iyalin shi bai san akwai komai ba, sai ka zo kana susu saka yi wallahi an ce kai ma mutum laifi ya kamata ka nemi gafara. Gaskiya wata rana mu da matanka mun ka da ka kawo, ko da ma ya dasa maka wuya ma ya kashe ka ma
musibar da zaka dawo mai cikin zuciyar shi da fitinan da ka tona mai cikin gida ai wutan ai da ka gara ka je lahira da laifin ko ba haka nan ba to saboda shi malamai sukan ba da dabaru eh kawai ka shirya tafiya wata rana sai ka zo ka yi salluma wallahi na shirya tafiya ne to ka san akwai rai akwai mutuwa kuma tunda ana zaman tare wata rana ana iya sabawa inde ni ka taba saba mini wallahi na yafi na san ma baka taba yi ba amma ina roƙonka ina taba saba maka kai ma ka yafi da yace ya yafi Allah ya yafi kun gane wannan ko irin ban ce ku yi dabaran ba a ba haka na ce ba haka na ce ba in ya faru ga hanyar da ake walwale shi domin akwai hakkin mai shi wuyanka ba yanda zaka yi ba yanda zaka yi shi ka biya fa Allah madauki sarki shi baya yafewa hakkin wani zai iya yafewa to saboda shi a wannan wuri za mu tsaya ina cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar اللهم اعطنا نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت مولاها فنعم المولى ونعم النصير يا على مثلكم ان شاء الله الله سركي ربنا تقبل منا الصلاه والصيام واشرنا في زمره حير الانام اللهم الى مؤمنين وامتنا مسلمين موسنين فائلين تاهلين لله رب العالمين لا مضلين ولا مضيلين ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين malamin mu malam ibrahim joba wanda ka sani da yanki ya shiga kabari yau Allah ka ji kanshi binne muka karanta nan ga na alqur'ani Allah kai lada zuwa gare shi halwa yau bana manta surorin da shi ya karanta da ni da bana manta su fasali na biyu kenan da na bar fasalin malam alhaji ibrahim Allah ya ji kan lahira shi ma ya rasu daga saudi arabia fasalin malam a yanki na zamna kamanna sabbi ne na koma fasalin shi shine wanda ya karantar da ni har zuwa suratul mulk sannan na koma fasalin malam Ahmadu Agare shi ma ya rasu Allah ya ji kanshi shi ma wurin shi muka yi karatu har zuwa ko kasmiyallahu ne ko suratul kaf ne muka koma wurin malam Safiyyu shi ma Allah ya ji kanshi duk da malamai na sun mutu na fasali daya da na biyu da na uku da na hudu duka sun mutu yanzu wanda aka bar mini shi ne limamin gurmawa to Allah ya sauraita rayuwar shi Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya ba shi hankuri inda yake duka da wannan musiba na sani yanzu haka yana bulga shi ne mufassir da ke wurin fiye da shekaru goma zai ji wannan baci rai kwarai na mutuwan babban almajirin shi to Allah ya ba shi hankuri ina mai yawana taziya shukriya wayanda kuke duka da rashi da muka yi na malam Ibrahim Allah ya sa ya huta Allah ya karbi bakwancin shi abinda muka karanta Allah kai lada kare shi masallacin nan Allah ya rufa shiri mu duka baki da biya bukatun mu wayanda ke tare da mu wayanda ke saurare mu inda suke duka bukatun mu na alheri Allah ya biya azumin mu kuma Allah ya karba inda muka yi kuskure Allah ya gyara abinda muke fadi Allah ya ba mu iko aikatawa abinda muke fadi Allah ya ba mu iko aikatawa inda muka gaza Allah ya yafe mana ubangiji kuma ya karbi tuban mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.